Maraba 'yan uwa, amincin Allah da ya dasa su tabbata a gare ku. Hello friends, and peace be with you. Yau za a san koyar harshen Turawa a cikin Hausance ko a cikin harshen Hausa. Today we're gonna learn how to speak English in or with Hausa language. Okay. Hello, maraba. Hello, maraba. Barka da safiya. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Okay. Barka da maraice. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Good night. Kukwan lafiya. Kukwan lafiya. Kukwan lafiya. Good night. What's your name? What's your name? What's your name? In ka ce what's your name? Yaya sunanki? Yaya sunanka? Yaya sunanku? What's your name? In ka ce yes. My name is Tajuddin. My name is Tajuddin. Aikin me kake? Ko wace sana'ar kake yi? What's your job? What's your job? Ni malamin Turanci ne. Ni malamin Turanci ne. I am an English teacher. Malam a cikin Hausa na gargajiya, ustaz ko mudarris ko muallim. Shekarunka nawa? How old are you? In ka ce how old are you? Ka ce shekarunki nawa? Shekarunku nawa? Shekarunka nawa? In ka ce how old are you? Yes. Shekaruna 29. Shekaruna 29. I am 29 years old. I am 29 years old. Kai ɗan wane garin ne? Kai ɗan ina ne? In ka ce kai ɗan ina ne? Ku ɗan ina ne? Ke ‘yar ina ce? Duka. In ka ce where are you from? Yes. Okay. I am from Sudan. And thank you so much. Na gode inshallah. Thank you for watching.